Ya Allah,
Allah ya kara mana lafiya, awan kwana da faila, sannan faila bayan faila ba a da.
kiyaye ne kiyaye ka sauwa sawa shugabannin mu adalci imani abu sosai sauka ta duniya da lafiya da lafiya Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya tabaye mai ta mana alheri ba sai ba din ba da farkon mu Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka da tsananta mu da lafiya ya mutuna da zawiya da alheri dukkan mu da wannan Allah ya saka mu da alheri da kuwa dukkan ba da kowa yayi rawar gani ahlul khayrati ne diwani guru kowa yayi rawar gani Allah ya gani annabi ya gani shehu ya gani gausi ya gani duk mu'minai ma sun gani duk gabaki ya Allah ya saka da alheri Allah ya saka da barka Allah ya saka da barka wa ta'ala wa ta'ala wa ta'ala wa ta'ala Thank you.